لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. نعم إنه نبي من أنبياء الله ورسول من رسله أكرمه الله بكرامات لا توصف. فلولا أنباء القرآن لنا لما كاد العقل يتصدق. نعم إنه نبي ابن النبي والرسول ابن الرسول الكريم ابن الكريم كان ملكا من ملوك شهدت له التاريخ. فنعم الوالد والده أما الولد فزاده الله ضعفين مما آتى لوالده أو زاده الله ضعفين ما كان لوالده. لقد آتاه الله الملك على الإنس والجن والحيوانات. قال تعالى وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. نعم هذا هو نبي الله سليمان. ومن نعم الله عليه أنه نبيا ورسولا تجري على يديه معجزات بإذن الله فيسمع ويفهم منطق الطير والحيوانات الأخرى. قال تعالى في محكم تنزيله ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. هذا هو نبي الله سليمان. وكذلك تجري على يده الريح العاصف يعمرها كيف شاء فترفعه بين السماء والأرض بإذن الله كما قال تعالى حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ولا شك أن هذا أمر عظيم جدا أنه فهم قولها ولذلك تبسم. وفي الحديث يرويه أبو داود أن النبي صلى الله عليه وسلم يحكي لنا لسليمان. أخرجه ابن حبان قال أن سليمان خرج يوما من الأيام يستسقي فإذا هو بنملة مستلقية على ظهرها رافعة قوائمها إلى السماء وهي تقول اللهم إنا خلق من خلقك ولا غنى بنا عن سقياك وإلا تسقنا تهلكنا. فقال سليمان ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم. ولسليمان الريح كما قال تعالى عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. عباد الله وقد ثبت في الصحيح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال قرصت نبيا من الأنبياء نملة فأمر بقرية النمل فأهرقت فأوحى الله إليه أفي أن قرصتك نملة أهلكت أمة من الأمم تسبح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. فهذا هو نبي الله سليمان، قد آتاه الله ملكا وإلما وجاها وكل ما يحتاجه الإنسان على الأرض. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم في الوحيين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروا رب محمد فإنه لا يزال من غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والشكر له على توفيقه وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. دنجن بوديا دا تيكون يبو يانا تبتا دا وبنجي جن الله مدوكا كيساكي الله مي جرما مي ساروتا مي كوا مي كومي سيرا دا أمين جن الله يانا تبتا دا منزونغا سكشينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم واندا سبيل شي الله يفيد مو أدوهم بتا يكاوم أسكن الديني ba shakka ubangijin Allah sake hada mu wannan rana mai albarka ranar juma'a kamar yadda annabi ya ce ita ce fiyayyen rana a cikin kwanakin da Allah ya ba al'umma na ubangijin Allah yana zance da mu a cikin qur'ani yana ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane annabi muhammad yana ce muna inna khayral hadith kitabullah kasani fiyayyen magana shine littafin Allah shine a jawo maka magana daga ayar Qur'ani wannan shine fiyayyen fira don wannan shine firan da ba kariya a ciki annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa khairul hadi hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam fiyayyen shiriya shine shiriyar nan na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yace gaba yace mana wa kullu bid'atin dalala dukkan abin da ake kiro a saka cikin addinin annabi muhammad dan wa sharral umuri muhdathatuha annabi yace dukkan sharrin lamari shine abinda aka kikkiro aka saka cikin addini annabi bai san da zaman shi ba to dai na bare shi ba wani fasaha akan durun kasan da yake fasaha annabi muhammad ba wanda ya kai manzon Allah fasaha ba wanda ya kai manzon Allah iya magana ba wanda ya kai manzon Allah balaga annabi yafi kowa cikin komai kaka ba wani magana da zai kai magana annabi muhammad har a gari kasa ba wani balaraben duniya yau inda larabci shi ya kai larabcin annabi muhammad har abadan manzon Allah ke larabci a makka ya fadi kalma a cikin larabci larabawan makka su kasa fahimta a kafa committee wadanda za su je su nemo ma'anar kalmar guda da annabi ya fadi kaka ba wanda ya kai annabi muhammad jin larabci annabi ya fi kowa kaka ba maganan wani da zai kai maganan annabi muhammad har duniya ta shi ba shiryan wani da zai kai shiryan manzon Allah har duniya ta shi Allah ya ce muna a cikin qur'ani hatta idza atau ala wadin nam yana zance game da wani bawan Allah cikin bayinsa yace wannan bawan Allah sun zo su kai hatta idza atau ala wadin naml anyan tururuwa anyan cinyaku muce cinyaka hausan ni ba doka gane hanyar cinyaka suka zo suna wucewa qalat namlatun ya ayyuhannam wannan ita cinyakan ko tururuwan sai ta ji nishin kasa don tafiyan wannan mutum da ke zuwa bawan Allah ne mutum ne da Allah ya ba shi abinda ba ba kowa a cikin duniya ba in sarauta ne Allah bai taba ba wani irin sarautarsa ba in arziki ne Allah bai taba ba wani irin arzikinsa ba in lafiya ne Allah bai taba ba wani irin lafiyarsa ba hankali Allah bai kai fasaha ilimi hikima kudi sarauta annabtaka manzantaka Allah ya hada ya tattara komai ya ba wannan mutum shi wannan mutum yake tafiya ya zo ya kai wannan wuri Allah ya ba mu labari madalla da wannan annabi annabi ne cikin annabawan Allah manzo ne cikin manzannin Allah Allah ya karrama shi ya bashi abin da bai ba wani ba Allah ya karrama shi da wasu ababai wanda hankali ba ta duka ba dun Qur'ani ya ba mu labari ba da wani story aka zo aka gaya mu cikin wani littafi da ba mu yada
irin ababen da ya faru da wannan mutum wannan annabi laula an ba'il qur'an ba dun qur'an ya ba mu labari ba wanda qur'ani ita ce fiyayyen fira maganar Allah ne ba kariya a ciki da hankali bai dogan irin abin da Allah ya ba wannan mutum kana malikan sarki ne cikin sarakan duniya allati shahida tarihin duniya wanda sarautar shi history duniya ya tabbatar da shi a wurin musulmai a wurin arna a wurin yahudawa a wurin nasara har wurin dabbobi sarautar shi ta tabbatu ikon Allah akwai wani yaya yana cin sarauta amma sarautar shi cikin gidansu kawai wani kuma sarautar shi cikin family shi kawai wanda ma ya samu sarauta cikin family ma ya yi danda ma akwai wani sarautar shi tsakanin shi da matan shi kawai in ya fita cikin gidansu dole da sarauta kuma sarautar shi ce shi da matan shi yana cin sarautar kan matan shi kawai yau ba sai fito beans din sarauta an duka ne shi sarautar shi bai fani ko ina to amma shi wannan sarautar shi na fani cikin mutane sarautar shi na fani cikin aljannai sarautar shi na fani cikin dabbobi zakoki tsintsaye sarautar shi na fani har da iska wanda take tafiyar da idanuwa ba ta gani ba wani sarautar da aka taba yi kan ruhu ka sakamakon sarautar annabi Sulaiman da kanshi haka yi fadda bakin shi da kanshi sanda ya roki Allah ya ce ya Allah irin sarautar da ka bani da Allah kaka kara ba wani irin wannan sarauta kuma a duniya ta shi eh kaka da wani aljanni ya zo dai wasa ga annabi Muhammad a cikin sallah shi mun zo Allah ya tauke shi kama shi eh zai wasa da annabi Muhammad kamar yadda yake zo yake wasa da kamar su malama Ayuba haka suna ba da sallah shi dan kabili ya kama shi ko bari eh wata bi wasanni ne na aljannai wasanni ne na tunani tunani don shi da zo sa maka wasu wasi har ka fara tunani eh kayyum na kira sallah shi kaga daga hayyar salati ya kai salatu kayyum minan nan kuma da ranan saka eh da ranan saka kaka annabi na bada sallah yazo dai wasanni da annabi shi annabi ya tafke shi annabi kama shi aka ga annabi ya yaka da har ya kare sallah sabai aka zuro da ido ana kallon bi annabi zai annabi ya fiya mun kan kaya kan kuma ban san me ta kama ba annabi ce wallahi ba dun addu'an annabi Sulaiman ba da shi wannan shi dan gada na daure shi na bar ya fito karara gundan shi live duke saka annu yaran Madina su yi wasa da shi har ya mutu amma annabi Sulaiman ya riga roki Allah ya ce ya Allah habli mulkan Allah ka bani sarautar da la yambaki li ahad sarautar da bai cancanta a ba wani kuma ka kaka Allah ya riga ba annabi Sulaiman wannan sarauta Sulaimana sunan baban shi Dawuda baban shi Allah ya yi mai irin ni'ima daban-daban baban shi Dawuda shi Turawa ke ce King David shine wanda ke sai yana karanta az-zabura littafin zabura yana karanta ba taba yin kan doron kasa muryar da Allah ya ba annabi Dawuda ba wani mutum cikin alitan Allah da Allah ya ba shi wannan murya saboda zakin muryar shi da dadin muryar shi yana karanta az-zabura zaka dan har sun sayi suna jin dadi har su ansa su fara ansawa today to the mountain su fara ansawa ana jin nishi da muryar suna ansa zaburan da yake karanta annabi Dawuda baban annabi Sulaiman kenan baban annabi Sulaiman kenan Dawuda Allah ya ce wa alanna lahul hadid Annabi Dawuda mun tattausaya mai abinda ake kira karfe mun soft karfe mun bashi shine farkon wanda ya fara aikin karafe ayi buka ayi shell abi tare yaki ayi ababai amma bai taba yin su ta ba bai taba yin su kusa ba bai yin su wadannan duka yana kamun karfe naka da yana dunkule shi yanda ya gandama wa alanna lahul hadid zai yi wuka yana dokar karfe ne kawai shi fara dudun kuɗi shi kamar yadda ka san mace za ta yi biredi ko za ta yi pinkaso yadda take dama talgi yadda take dama an kama yadda ta gan dama to haka yake yin da karfe baban wakena baban Sulaimana da Allah ya zo dai ba da Allahu akbar fa ni'mal walidu walidu madalla da wannan uba shine Dawuda da nashi ya wuce shi Allah ya ba da shi haka Allah yana yabin da ya gan dama eh gani daman Allah ne ya ba baba ya ba tiya
ganin daman Allah ne ya hana baba ya ba diya, ganin daman Allah ne akwai wani baban shi bai taba haƙuri ba, baban shi bai taba zan kowanne ba, amma yanzu aka ga shi ya je Australia, ya je Germany, ya je America, ya je Brazil, ya je Unani, yana yawo ko ina duniya. Allahu akbar, wannan ni'man Allah ne, baiwa ne na Allah, yana ba wanda ya ga dama, yana ba wanda ya ga dama, taka wanda Allah ya ba shi irin ni'ma haka yana yi tashi rana guda kawai kai sujjada ka gode ma Allah. Allah na ba dan gode maka da ni'man da kai mini, na gode maka da ni'man da kai mini. Da Allah ne ba Annabi Dawuda shi ba shi double double abin da ya ba baban shi Dawuda ya Sulaimana. Allah ya ce laqad ataahu Allahu mulkan 'ala al-ins, Allah ya ba shi sarauta bisa kan mutane, wal jinn haka nan kuma aljannai, wal hayawanat haka nan kuma dabbobi, wat tayra dukkan sisayi. Ba wannan kade ba, kaga shi Qur'ani ya ce muna wa hushira li Sulaimanu junudu, Allah ya ce da muka goro ma Annabi Sulaimana sojojinsa, minal jinni wal ins, yace daga mutane da aljannai, daga aljannai da mutane, wa tayra da sisayi, shi ce fahum yuzaun, in suna zuwa Allah ya siffata mana zuwansu. In Annabi Sulaiman annabin Allah yana zuwa, delegation shi fadawansa cikin mutane, fadawansa cikin aljannai, fadawa cikin aljannai da sinsaye da dabbobi, yuzauna kowa ya san position shi. Sinsaye nan ba suna zuwa shara bane, angulaye ka san angulu, to suna line, suna assembly ne, sun sumbola assembly, tantabara assembly, oko assembly, kowa na saye masayinsa, wani sunsu bai shiga cikin category wani sunsu. Zakoki shi su zo su lai akwai shugabansu, da Musa shi su zo su lai akwai shugabansu, chimpanzee su zo su lai, dukkan dabbobi, ga mutane, ga aljannai, sannan samu wasu sisaye shi su mai lema a sama, suna shishiga da fakafikinsu a cikin juna, shi su mai babban cloud yana tafiya ba rana. Annabin Allah Sulaiman, Allah yana ba mu labari, Allah ya ce har wa yau shi ne wannan annabin da Allah ya ba shi annabtaka, ya ba shi wata mujiza da miracle tana tafiya a kan annunsa a mata izinin Allah. Wani mujiza yasma'u wa yafham mantika tayyib wal hayawanat al-ukhra, yana jin kuma yana fahimta maganan sunsu da sauran dabbobi. Yana tafiya kawai shi kaga ya sai yana fira da wasu sunsu, shi kaga ya sai kawai yana fira da wani dabba, shi kaga yana zuwa suna fira suna dariya, dabban na faka cikin shi haka ga Annabi Sulaiman yana faɗa shi fasa da dariya, yana ya zama kawai cikin dabbobi ya kira sati zaki zo ta ga bani story game da ku zakoki, shi fara bani labari. Yasma ba ji ka dai ba, yafham lugatuhum jami'an, dukkan dabbobi kowan sunsu da yaren shi, to yana fahimta yaren sunsaye buka. Annabin Allah Sulaiman, wannan ni'ima ne da Allah bai taba ba wani ba akan duniyar ƙasa. To komai sarautanka, komai ilimin malam, komai limantakan liman, aina ran da dai ji maganar bera, ran nan dai ba duniya kenan, ran da bera dai sai gaban shi mai magana, ranar barin shi duniya kenan, na rasu da Allah. Don ba nature bane, ba nature bane, kana fitarwa gaba da nawa ga wani kazan gidan ku, a duba sanda zuwa ya juma hankali duniya tashi, ka sanar maganda ni aina, kana shigo daki ga wasu ga wani sakan daki ku, saka ya fara gishi ka, saka yana ce to sanar zuwa ni ne sakan da nake cikin daki ka, ya yi su bai fadi mu kowa da kira su malayi ba za a yi karanta ayoyin Qur'ani. Allah kiyaye annabin Allah fa ba haka Allah yi shi ba, Allah ya ba shi ni'ima yana jin maganar su, yana fira da su, yana dariya da su, suna ta mai problem yana solve, an cuce wani ya zo wurin Annabi Sulaiman, wani ya cuce da a aika kirawo shi, aika delegation a ga kirawo da Musa zo ba da labari, me yayi ka cuce shi, ai hukunci a kare ka cuce shi, ya fi ka gaskiya mare shi karama, ai mala ce to huce ka kare ka taba shi. Annabin Allah Sulaiman, Allah ya ba shi wadanda ababai duka, ta ga rana da yashi Allah ya ce mana
ولقد آتينا داود وسليمان علما الله يا كما شي دا باباي شي شي للي مو سو الله مو با داود دا سليمان علما مو با سو علمي مو با سو علمي علمي دا مكا باسو وقال الحمد لله الذي شي سو بين دوكا سكتي مو غودي ما الله دا فضلنا على كثير من عباده المؤمنين للي wannan falala ne sai suka ce Allah mun gode maka da kafifi ka mu ka dauka ka mu a bisa kan sauran bayin kan mu'minai baban Allah ne mu'mini amma Allah ya bani abinda bai bashi ba taka na gode maka Allah wa waritha sulaimanu dauda lalle kai wannan gaban ayin shade ce sai sulaiman ya ci gado baban shi dauda gado nan ga ba gado arziki kudi ba ba gado gidaje ba domin annabi Dawud yana da yara da yawa me yasa Allah ya zabi Sulaiman kade ya kira sunan shi yace wa warisa Sulaiman da Dawud maluma suka ce ai warithahu fil ilm wal hikma wan nubuwa wal risala hikma inda Allah ya ba baban shi shi Allah ya ba shi kuma wanda yafi na baban shi fahimta inda Allah ya ba baban shi shi Allah ya ba Sulaiman fahimta da yafi na baban shi kaga wannan neman Allah ne neman Allah ne aka Allah ke yin ta ka annabi Dawuda ya taba yin hukunci an taba ka hukunci gaban annabi Dawuda ya yi hukunci yana karewa Sulaiman ya duba cikin hukuncin din ce ba haka nan bai shi ya sake kira su shi ya sake hukuncin nan shi ya ce hukuncin gari shi ya soko da Qur'ani shi ya ce fa farhamna ha Sulaiman shi inda baba bai fahimta ba shi muka bar da ya fahimta shi ya gyara wannan hukunci wannan shine baiwa na Allah da yi magana da bayin Allah guda biyu wa waritha Sulaiman da Dauda Allah ya ce shi Sulaiman yayin gadon uban shi Dauda ta wannan bangare daga wannan gado shi ubangijin Allah yake ce wa waritha Sulaiman da Dauda wa qala ya ayyuhan nas yanzu dai ga da mutane gadon da ya ci wurin baban shi ga nashin da yafi na baban shi Allahu akbar wato uban na gaya muku in yana karanta zabura saboda zakin muryansa dabbobi ya jibali abubi aka Allah ya fadi Allah ya ce today kuna jin dadi mountains kuna jin dadin muryan Sulaiman Dauda to na ba ku izini ku ansa shika don today suna ansa da baki suna ansawa saboda zakin muryansa to na shi kenan sinsa yana ansawa amma Dauda bai jin maganar sinsaye kuma bai fahimta maganar sinsaye amma Sulaiman fa sai ya ce ya ayyuhan nas ya kira mutane zamanin su ullimna mantika tayr Allah ya nuna mini maganar sinsaye ya bani fahimtar su wa utina min kulli shay Allah ya bani komai da nake neman duniya inna hadha lahu al-fadl al-azim shi da kanshi yace lalle wannan shine babban falalan da Allah ya bani annabi Sulaiman Allah ya ci gaba yana cin muna hatta idha atau ala wadi an-naml rana daya annabi Allah yana tafiya yana zuwa da shi da sojojinsa da fadawansa an cika ana zuwa kasanani shi zuwa can she ga cinyaku ne sun doko abinci yanda ka san turun ruwa cinyaku suke bin juna she guda babban su she ta ji nisin kasa she ta sa kunnuwanta kasa she ta ji kamar kai annabin Allah Sulaiman ki zuwa qalat namla she babban ta ji ya ayyuhan namlu ya ku turun ruwa idkhulu masakinakum kuyi marmaza ku gudu ku shiga cikin gidajenku me zai faru Allah kai musabun maku insha Allah mu ji abin da ya faru da annabin Allah Sulaiman da wadanga tururuwa ya ji maganar ko bai ji ba ya ji maganar da ta yi ko bai ji ba ta ce ku gudu ku shiga gidajenku la yahtimannakum Sulaiman wa junudu kan Sulaiman da sojojinsa su zo su tattaka mu kuma taka wannan da su yi fa hum la yash'urun
za su taka mun kuma ba su san sun yi wani abu ba don ga sinsaye ga aljannai ga mutane ga dabbobi ta kalle ta yi kowa ta ce ya ayyuhan naml ya ku tattaruwan tururuwa cinya ku udkhulu masakinakum ku yi gudu me zai faru Allah kai mu nasu lafiya اللهم اعز الاسلام والمسلمين اذل الشرك والمشركين ودمر الكفر اعداء الاسلام والدين اللهم باعد بيننا وبين الذنوب والخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم ارجيك تدافر تعبنا الله كدافر تعبنا الله كرب سلولمو الله كرب عبادمو اللهم نارك مالمو بابمو مالا ايوب وبجيك الله تكارا ما يدرجا Allah ka kara mai daraja Allah ka kara mai aske ubangijin Allah ka gyara mai Allah ka gyara mai dukkan iyalansa ubangijin Allah ka ba su zaman lafiya ka ba su kwanciyar hankali haka nan malaminmu malam Adam muna roƙon Allah Allah ka kara mai lafiya bin lafiya Allah ka kara mai lafiya ubangijin Allah ka kara mai lafiya qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاة حي على الفلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله اعتدلوا صفوفكم أقيموا الصف الأول فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة سوى يرحمني ويرحمكم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.